Shin menene farin ciki? Kuma menene jin daɗi? Me ya bambanta su? Kana ya ake bambanta su? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawari za mu yi bidiyo na biyu akan na ɗayan. To wannan shine na biyun insha Allah. Da fatan an yi subscribe. Mun gode. Idan ka samu kuɗi, daɗi za ka ji. Idan ka ci abinci, daɗi za ka ji. Haka ma idan ka yi nasara, daɗi za ka ji. Shin ka taɓa tunanin me za ka yi ka samu farin ciki? Ko dai kai ma kana tunanin farin ciki da jin daɗi duk ɗaya ne. Idan kai nasara, daɗi za ka ji. Amma kuma idan ba ka yi nasara ba, sannan ka sa a ranka haka Allah ya hukunta, kuma kai ma naka rabon na kan hanya, to a wannan lokacin farin ciki za ka yi. Idan ka samu da yawa, daɗi za ka ji. Amma idan ka samu kaɗan, kuma ka gode Allah, kuma ka sa a ranka wannan shine rabonka, to a wannan lokacin farin ciki za ka yi. Idan aka ce na yi bayani akan farin ciki da kuma jin daɗi, abin da zan faɗa shine jin daɗi yana nufin samun abin da zuciyarka take buƙata, ko in ce zuciyarka take kwaɗayi. Shi kuwa farin ciki kai da kanka kake bawa kanka shi, ba tare da ka samu wani abu ba, ko ba tare da ka rasa wani abu ba. Bara na ƙara maimaita abin da na faɗa. Jin daɗi yana nufin samun wani abu da zuciyarka take buƙata, ko zuciyarka take kwaɗayi. Shi kuwa farin ciki kai da kanka kake bawa kanka, ba tare da ka samu wani abu ba, ko ka rasa wani abu. Daɗi wahalar samu ne da shi, domin yana da tsada sosai. Amma fa duk da wahalar samunsa, gun wasu ba shi da wani wahala. Shi kuma farin ciki baya da wahalar samu, domin arha ne da shi. Amma duk da wannan rashin wahalar samun nasa, wasu sun kasa samunsa, kuma ba su san yadda za su yi su same shi ba. Idan muka shiga tarihi, za mu ga ɗiyan masu kuɗi turawa da yawa ne suka kashe kansu, wasu kuma suka haukace. Idan kuma muka tsaya nan gida Najeriya, za mu ga 'ya'yan masu kuɗi da yawa ne, wasu sun zamo 'yan shaye-shaye, wasu ma sun zamo 'yan luwaɗi. Shin ka taɓa tambayar kanka me ne dalilin? Bara na faɗa ma, dalilin ɗaya ne: daɗi ya yi yawa. Amma ka taɓa jin an ce ga illar da yawan farin ciki yake kawowa? Tunatarwa, tunatarwa, tunatarwa. Idan za mu roƙi Allah, mu roƙe shi jin daɗi da farin ciki duka. Allah ya sa wannan bidiyon ya faɗakar, kuma ya nishaɗantar, kuma ya wa'azantar. Domin muna yi ne domin mu faɗakar. Allah ya ba kowa abin da yake buƙata na alkhairi. Idan ma akwai na sharrin, Allah ya juya masa shi zuwa alkhairi. Mun gode. Dan Allah, idan ka yi farin ciki da wannan bidiyon kuma ka yaba ɗan ƙoƙarin da muka yi, da Allah ka taɓa mana subscribe, sannan ka yi like, kuma za ka iya sharing ma domin wasu abokananka su gani, kuma idan suka gani kai kanka za ka samu lada, sannan mu za mu yi farin ciki da hakan sosai. Mun gode.